Khalil, ina za ka je? Biskit za ka siyo? Wa aike ka? Mama na. Mamanka ta aike ka? Ta ce ka je ka siyo mata wannan. Allah sarki gashi ka sha wankan ka Khalil. Mu gani? Wannan ne kuɗin da aka siyo biskit ɗin? To shi kenan kakka da an bari aje maka zai. Khalil? Khalil? Me kake a naka? Khalil babanku na magana. Ke, ya nake ganin kuɗi na a hannunki ne? Kuɗin da na ake ki? Baba kuɗi na ne. Kuɗin ka? Kuɗin da na ake ka siyo suga? Kai Khalil ba wasa nake maka ba. Ke? Za ka ce wani wai ka wasa fa nake Wani wasa? Har yanzu halin dai ba a dina ba kenan. Haka kwanaki na aiki yaran na 55,000. Ya je ya ajiye ma so kin tare kin karɓe. Wannan yaron ne za a aika da 55,000? Ban aike shi din bane ba. Ga yanan kin karɓa ɗarin shi a hannun shi. Sai yasa abin da ya hana mahaifiyarki zaman gida